Sunana Nazifi Ya'u, na yi GFF a Jinki, unguwar Kudu, Ajin Duwar, Kano, shekara 22. Ni dai abin da ya faru da ni, ina bakin kasuwa, sai 'ya'yan wannan Alhaji Uba Ɗanbaiwa da waɗanda suke goyon bayansa da sanduna da wuƙaƙe, ko kuma da bindigogi a hannunsu. Sai suka zo wani muna kasuwa, sai suka kokkori mutane, suna nuna waɗanda ba nasa ba, suna duddukansu. Mu kuma a lokacin sai na zagayo ta baya, sai muka taho gida. Da muka taho gida sai muka zo ƙofar gidan jagoran mu kenan Alhaji Ahmadu Randa. Sai muka tsattsaya a wajen. Da muka tsattsaya a wajen kawai sai muka ji harbi. Ni Allah da ikonsa ba na kusa shiga gidan kenan. Kawai sai jin harbi bindiga ne a jikina. Sai na shiga gida a guje. Sai nake cewa jini na zai ƙare a kawo min ɗauki. Saboda an rufe gidan a lokacin ma da aka harbe ni, ba zan iya fitowa ba saboda suna ƙofar gidan sun ci gaba da harbin mutane. Sai na sa aka kirawo Alhaji Ahmadu Randa. Da aka kirawo shi sai ya faɗa wa 'yan sanda. Da ya faɗa wa 'yan sanda su zo ni su kawo min taimakon gaggawa. Sai suka zo ni sai wani yayana sai ya zo ya fito da ni daga gidan. Ya fito da ni daga gidan sai aka ɗauke ni a motar 'yan sanda. Sai muka tafi aka je aka tsaya a polis aka ɗan rubuta abin da aka rubuta. Sai da muka je ni gaya. Sai muka haɗu da su Nasiru Bigaye. Sannan sai suka ɗauke ni Nazifin Tunilawa. Sai suka ɗauke ni a mota su muka ƙarasa zuwa wajen domin a yi min tiritin. Da 'yan uwana ne da mahaifiyata su ne suka ɗau ɗawainiyata na siyan magunguna. So in ce Allah ya bi mana kadinmu, kuma muna so hukuma ta yi mana gwargwadon mutunci da hukunta su a bisa yadda ya dace.